menene haka ya faru? Da ne posting videos ina na samun views yana zuwa viral, amma yanzu kuma na yi amma kuma gabaki ɗaya abin na kasa gane menene matsalar. Ina ko an yi shadow banning ina ne ko account ɗin ne bai da kyau ne, ni ban san me ya faru ba. Dama abin da ya faru kenan, ai ba wani abin ta da hankali bane ba. Ba za ka zauna a nuna ma yadda za ka yi. Da farko dai in za ka yi video ya kamata a ce abin da za ka faɗa a farkon bidiyon ka abu ne da zai ja hankalin mutane, ko kuma ka ɗauki wani abu ka nuna da yake cikin bidiyon ka da zai ja hankalin mutane, saboda me mutane ba su damu da content ɗin da kake yi ba ko da za su ƙaru da shi. So shi yasa yake da matuƙar muhimmanci a ce a farkon bidiyon ka ka faɗi abin da zai ja hankalin mutane. Misali, a maimakon ka ce hello hanyoyin da mutum zai gyara tsaftar jikinsa, sai ka ce abubuwa 5 da yawa daga cikin ku suke yi da yake bata musu tsaftar jiki, wasu ma a cikin kuma ba su san suna yi ba, in kuma ba a yi hankali da shi ba zai iya kawo cuta. Yanzu na gane. In ka faɗi hakan ya fi jan hankalin mutane, sannan kuma irin ƙaruwan da mutane suka yi da kai ko ta ilimi ko kuma ta nishaɗantarwa shi zai sa su yi following ɗinka domin su ƙara ganin bidiyon ka na gaba. To babban magana. Bayan wannan sai a jajirce a yi ta yin videos a hankali har a tafi viral ɗin. Shi kenan abin da za ka yi, abin ba wuya. Bari in je in gwada a next video na.